shiga na Allah da dogirwa. Zan yabon mutumin kirkin da bai gajiyar taba kuka na. Buga tambura mai waƙar mai san annabi mai maka. Ka kai ɗa. Mai daraja mutumin kirkin da ya tara ɗaukaka. Ka kai ɗa. Kowa yana da gwanin shayau ga nawa kamar haka. Ka kai ɗa. Ni ke da ɗaya kamar ya dubanni na ɗaukaka. Ka kai ɗa. Usman Abubakar Zari mai jama'a. Ka kai ɗa. Mai haƙuri halin mai gida na mu baya gardama. Ka kai ɗa. Mutumin kirki nan ɗaya kamar goman nan. Mijin Hajiya Hajara wanda yake bani na dawo bai gajiya min kyauta. Shi ne gudan daban da kamar shi a ko'ina zanna na ta. An gona ni in ma kamar kai yanzu ba a nuna ba. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shi baban su Fatima na zaba. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Yawa idin ahadin Allah kai ke iya mini. Ka kai ɗa. Sarkin da ba shi da mata ko da kuma ba kani. Ɗan manya. Rabbana ka ƙara salati ko haske na zamani. Mai halin girma. Wanda ya zama fitila dan shi ne aka yi ma annabi gata na. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Kowa yana da gwanin shayau gona wa duniya. Ka kai ɗa. Shi ne nake yi wa fatan da gaba da lafiya. Ɗan manya. Sannan ilahu ya ƙara tsare mashi duka Mai halin zuriya. girma. Ni a masu gida har yau ban gano tamkar nau. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Ga wanda na yi wa ƙauna ba tun yau ba tun jiya. Ka kai ɗa. Can baya domin na gaishe zuwa na uku Zariya. Ɗan manya. Baban Affan kafin na iso nan na yi Mai halin tafiya. girma. Rab Usman na daban yau haƙurin da na yoya mun rana. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Ga wanda duka na tare da shi bai barin shi ya wahala. Ka kai ɗa. Fesan da gun jama'a ya zama kamar fitila. Ɗan manya. Hasken ilimi babansa al'amin Mai halin kafa. girma. Bangon dukan ahali dan Hajiya Aminatu ka kai da. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Aljanna mai masoya ikon Allah kake. Ka kai ɗa. PhD kuma ga masters injiniya kake. Ɗan manya. Isa mun iri na ka sai karni kawai Mai halin girma. Babban mutum na gari wanda ya dau halin manyan baya. Mai daraja nake yi wa take na. Wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi min rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na Allah da dogirwa. Baban su sabbara alfaharin dangi ya zama haka. Ka kai ɗa. Profesa Usman ikon Allah turbi jure daka. Ɗan manya. Abban su yabbani lallai Allah ya mashi Mai ɗaukaka. halin girma. Mujajiya ne
kai. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Ga jirgin Nuhu da ke ceton al'umma. Ka kai ɗan Kai mai kamar dubu ɗan Alhaji Abubakar sama. ɗan manya, Fesa angon ni'ima masu dubu na mai hikima. halin girma. Mai addu'ar hajiya wanda ya ƙi kamar gama haushe. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Ga mai gidan duka masu gida hasken tafiya. Ka kai ɗan Yanda duk kaza na dole a yau da kawai a biya. ɗan manya, Duk sun aminta kana a gaba na su kai mai siniya. halin girma. Mutum mai ilimi wanda ya san mutuncin yara na. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Wallahi Profesa Usman na san annabi. Ka kai ɗan Komai yana yi dan Allah ne dan annabi. ɗan manya, Kaunar Muhammadu hanya ta sa'anai yayi. mai halin girma. Mijin Hajjar kowa ya san bai yi wa annabi tsara ba. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Ina gwanin wani ganan wanda ya wuce tambaya. Ka kai ɗan Injiniya chemical injiniyarin duniya. ɗan manya, Wanda duk ya zauna da shi amana sai ya mai halin girma. Shi ne mutum ɗaya wanda na san bai taɓa cutar kowa. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Profesa ni Mahmud na sha jin kirki na Ka ka. kai ɗan Waƙar gaba ta isa in bayyana hali na ka. ɗan manya, Matsayin uba kake buna wallahi ka wuce mai halin girma. Da akwai kadar ka guda hudu da yau babu masu zaman banza. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. Komai kai mini baban Fatima ka wuce haka. Ka kai Dan ɗan darajar hajiya kakar afan ayyamin kafa. ɗan manya, Hajiya Aminatu mama da ta haifa mana wa. mai halin girma. Rabu Usman Abubakar Zariya komai kai yayi. Mai daraja nake yi wa take na, wanda ke tara kuka na. Usman Abubakar Zariya da ya saba yi mini rana ne. Kowa yana da masoyin shiga na wa Allah da dogirma. 090 6442 8180 Mahmud YA.